ina zuwa haka da yamma. Ba man sai Dukku dan je ni. To me zaka yi Dukku? Zan je mama sai su godiya. Godiya akan me ta ma? Saboda abubuwan da ta min suna da yawa. To me da bai ta ma? Abubuwan da ta min wato shine da ba mu da sifikun masallacin Idi amma yanzu mama ta kawo. Da sai ka je ka cikin masallaci ka zauna za ka yi karatu ga rasa alqur'ani amma yanzu duk masallatan cikin garin nan mama ce ta riba mana alqur'ani. Da marayu yanzu a cikin na faɗa da sallar nan ta zo dukansu san da ta raba musu ɗinki ba marayan da zaka gani bai sa kayan sallah ba na mama shatu. Kwale-kwale duka yanzu a kogin nan in zaka je ka haura kogi sai ka tsaya ka jira layi amma tun da mama ta kawo kwale-kwale yanzu ko ku nawa ne kuka zo ka jeru a bakin ruwa sai kwale-kwale ta dauke ku duka ta haurar da ku ba tare da kun jira ba. Da duk inda ka biyo a cikin layi sai ka ga matasa suna zaman kashe wando amma yanzu duk mama ta saba musu aiki ɗaya daga cikin kashi 10 duka zaka samu guda ɗaya ne kawai rage a zona gida tsabar mama sai ta raba musu ayyuka da yawa mu dai abin da zamu ce gaskiya yanzu dole ne dai ka fanni kawai in wuce in je in gana amma dole in je in gana ni sai na gama ma ni sai na gama ma bari ni sai na gama ma wannan sai na gama ma dan an da kuce maka a ya wannan ya mun na gama ma ya gama ma ya kai hakuri na san abun da na abu da yawa tamin abu da yawa tamin abu da yawa tamin abu da yawa na san ta ma abu da yawa inda kamata ka min ka bar ni in je in gaishe da mama Shatu in je in gama mama Shatu kawai ni mama Shatu tabbas mama jaruma ce ta yi aiki ta yi wa al'umma ta yi wa ko'ina amma kai haƙuri ka kwantar da hankalinka mu za mu kai ka gurin mama da kanmu har gabanta za a kai ka ba sai ka je ba a yanzu kana nufi kenan za a kai ni gurin Alhaji Audu kenan shi zai kai ni kenan tabbas Alhaji Audu coordinator na tun na faɗa zai kai ka har gurin ta gabanta za ka je gabanta kai haƙuri to shi kwantar da hankalinka ka je ka canja kaya sabili da haka je gurin Alhaji Audu coordinator da zai kai ka da kafansa ba sai ka sha wahala ba ka je ka bata kuɗin mota kai haƙuri to shikenan Salime Talsi tunda ka ce haka na haƙura amma dai gaskiya amma shikenan na haƙura dai amma shikenan don mama sai ta hana mu jayayya da manyan mutane ne kuma da kin shi bin shawara kuma da mu je na shaye kuma mu zo na mu su shi yasa amma in ba haka ba da sai na musa maganan ka na ce sai na ce kai ma ka ce wancan ma ya ce wancan mata ce wancan mata ce ga wancan ma ya ce a ni ma na ce a ni ma na ce muku ni ma na ce bishiyoyi da shan bishiyoyi to bismillah sarki rabbu tabaraka kare uwar mu alfarmar manzo dan amina na so mamar mu in na faɗa baki dai sun yarda da mama uwar mu da tafi a duk faɗi iske wai mama uwar ƴaƴan mu Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu.